neman halak da wuya yake. Nan da a ce budurwana za ta zo ta kalle ni a wurin nan na rantse duk tsayin wancan katangan sallakawa zan yi. Yadda ka san barawo, ko barawo ma bai zai gwada min hawan katanga ba, kai ko biri wallahi. Kai da Allah ka yi sauri da Allah. A'a, na rantse da Allah ka yi wasa yau wallahi tallahi kudin da nake sallaman ka da shi ni zai rike wallahi tallahi je yi rayuwa. Ka ji dan iska. Yau da gobe sai dai Allah. Ɗebo ruwan nan ka ƙara a kan ka saka kai musu. Kai, wallahi tashi zan. Na rantse da Allah. Sai ka ce aikin Allah. Ƙarshen ta ma kuɗin na hanyar banza zan je in kashe wallahi. Daga ka kai musu ciki. Kai, daga yau idan na ƙara yin sana'an nan ka san me dan magajiya? A'a. Wallahi yarinyar taka tana neman ka ruwa a jallo. Dan girman annabi. Nan da mata makonan tana shi. Dan Allah riko da akuwan, dan Allah ka je ka koma da ita. Yanzu ka san wallahi ga ta nan wallahi. Mina.